rabbana da kai zan somawa, littafin gaskiya a yau in buɗewa, in tuno mana ɗan abun da mun kai mantawa, na hado hada shawari ga mai son gyarawa. Ka san sha'anin ga duniya ta yi canzawa, yau kowa arziki yake son tarawa, mun manta an razaku shi ke badawa, har gashi haramta na gudu a yi kamuwa. Ya sarki Jaljalalu mai babban bure, roƙonka nake ilahu mai jin duka yare, ka tsaron aikin da zan yi in karɓi taɓare, balle har ma in zo ni gabanka a ɗaure. Dukan wala kiri ya wuce zub da haƙware, ga macuci ko munafuki dai duka bare. Karan kukan araduwa ne mana jare, ta maza kafin mu je mu can mu yi gyarawa. Kar kai cuta aboki Allahu yana nan, ka san kuma ba a bashi cin hanci ran. Sallah azumi rike su kai har kalman nan, wato ta shahada gagarau gun arnan nan. Saurara dan uwa ka garo a wakan nan, domin ga Elmu'az da mai kanti sannan, ga basu na Gombe wanda ya doka kiɗan nan, sannan ga Shafi'u ma ya ebidi shi ma dai, ga nan Sadiq Sarewa ma yayi zauna. Ku jira ni nan gaba na yanzu ta yi karewa. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun daura, sai ku je manhaja ta YouTube, sai ku danna akwatin nema, sai ku rubuta Sharar Fage TV. A nan ne za ku ga ƙayatacin shirye-shiryenmu, kama daga waƙoƙi kai har ma da fina-finan barkwanci. Ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararren sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun daura. Mu ne naku Sharar Fage TV. Mun gode. Sharar Fage TV.